kana gwamna ya iya mu'amala da mutane yana ta ganin jama'a a jewa mai wannan magana a kan mimbari a aika ga wasa'ilu tasalsulatul intanet tozartawa ne, cin fuska ne, cin mutunci ne. Muna tir da wannan malami da halayensa da ɗabi'unsa, kuma muna jawo hankali ne ya ji tsoron Allah ya gyara halaye ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce idza lam tastai fasna ma shi'ta, idan ba ka jin kunya ka aikata duk abin da kake so. Sannan muna jawo hankali ne ya shiga littafin dan bodiyo, ya shiga littafin Shehu Abdullahi Gwandu, wanda har mu koma ga lahira muna karkashin daula ta Usmaniya ta Sokoto. Ai an taɓa irin wannan. Shehu Usmanu yana jagoran daular musulunci, yana wa'azi, yana karantarwa, yana kira ga shari'ar musulunci. Sai wani jagora daga cikin jagororin daulolin musulunci daga Borno, labarai irin waɗanda na kai ga Abubakar Zamfari, na ƙaryayyaki, na minahikai, na masu sharri, na masu ƙage, cewa ai dan bodiyo yana kaza ba daidai yake ba, yana banna, yana kaza. Sai wancan babban malami da yake Allah an manufarsu akan amanar ilimi suka yi, ba jahilai bane, sai rubuto kasida da waƙe da yabon Allah da yabon manzon Allah da gaisuwa ta girmamawa zuwa ga Shehu dan bodiyo. Sai ya ce dangane da kaza ina muku nasiha ku gyara, ba daidai bane. Sai Shehu Usman ya ce na Shehu Abdullahi Gwandu ce gani, ya ce dibi kasidar ga ka ba da ansa, harfin bi harfin, kalimatun bi kalimatin, ma'anan bi ma'anan, hikimatun bi hikimatin. Farko abin da ya fara cewa ya ayyuhal ladhi ja'a yurshiduna sam'an lima qulta fasma'a anta ma qulna inna ash-shayatin in ja'u li majlisina ila akhir al-abyati. Magana shine yace Shehu Abdullahi ya ce ya ayyuhal ladhi ja'a yurshiduna, ya kai wanda ya zo yana shiryar da mu. Akwai girmamawa zuwa gare shi ko babu? Akwai mutunta ko ba mutunta? Sai ya ce fasma'a anta ma qulna, mun saurari abin da ka gaya muna, mun gane mun fahimta, amma mu kuma ka saurari abin da za mu faɗa ma gaskiya wanda abu yake. Sai ce inna shayatin in ja'u li majlisina, shaydanu mutanen banza da ba su da kinki, ba su da gaskiya, ba su da ilmi, in sun ka zo ga wuraren zaman karatunmu da hukumanmu da mu'amalanmu su ɗauki kaza su ce kaza su ce kaza su ce kaza, abin nan ba haka yake ba, ga wanda yake. Sai wancan malami ya fahimci wannan malami, waccan daula ta fahimci wannan daula. Abubakar Zamfari ka bi waɗanga littawai tun kafin tukurjen yebe ta zo duniya suke, tun kafin a yi uban tukurjen yebe waɗanga littawai suke, kuma tun kafin a yi ubanka da uwarka waɗanga littawai suke. Ka ce ka ɗiba ka gani, ka yi amfani da su ya kai Abubakar Zamfari. Ba zan ware karatu an ka sani gare da gaskiya da amana da adalci ba, ƙarya da doga ba. Sannan kuma ka sani na sani, da ka tashi kwarakar kujerar hajji nan ka taho muna Zamfara, mun ka dankara ma kujera babba ta aikin hajji da guzuri babba, Esther Court. Alhaji Abubakar Sarki wa Dambo yana jin wannan magana, yana da shaida. Shi ya zan wasiɗa tsakanin gwamnan Bello da Abubakar Zamfari, an ka dankara mai kaya, mun ka zabi da zuwa maka an kai hajji, kuma an ka bashi kaya ya koma can Kaduna. Bayan haka ran da an ka ɗaura aure a garin Kaduna, ido biyu ɗaya sun kai da mai girma Bello ya kira ni, ya ce ga sako ka ba wani ka ba wani, ina nan yana nan, na aika mai ya karyata yin wasu nama mutane. Yaushe waɗanda ka zuwa suna cin arzuka, suna cin alkai, amma su koma gehe suna jiwon mu da sharri. To ba wani abu da za mu yi illa za mu yi difa'i, mu kare gwamnatinmu, mu kare gwamnanmu a fagen ilimi, a fagen karatu. La dorara, ba cuta ga kai, ba cutarwa ga wani. Don haka manufar gwamnatin Bello ci gaba, haɗin kai, zama lahiya, sulhu. Mala ya yi bayanin sulhu, ya kawo dalilai, ya kawo hujjoji, ya kawo hikimomi. Don Allah da girman Allah, wacce ya yi sulhu? Annabi ya yi sulhu ko bai sulhu ba? To don mai girma Bello ya yi sulhu, a samu zama lahiya, a zubar da jini, a kashe mutane, a bashaɗe, a babbanna. Don Allah jama'i, Allah ya Bello. Wanda ka goyon bayan a yi sulhu a samu zama lahiya na kirki ne ko mutumin banza? To wanda ka suka ka a
shi ko mi suna dai gare ku an kaje Allah ka isa muna ga mutanen banza wasulhu khair Allah ya ce sulhu shine alkhairi don haka muna kira ga jama'a su bada goyon baya ga gwamnatin Bello da tsare-tsaren gwamnatin Bello ta kowace huska za a ci gaba sannan ga sako daga Bello zuwa ga al'ummar jihar Zamfara idan al'ummar jihar Zamfara ba su bukatar sulhu ba su yarda da sulhu ba su gane awanin sulhu ba su zaburo su zo su gabatar da jawabin su ga Bello zai bi abin da suke so a yi musu ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum saboda haka idan ko al'ummar jihar Zamfara mun yarda mun gamsu a karfafa sulhu a inganta a samu zama lahiya da kwanciyar hankali da kare rayuka zubar jinene walakanta mata ta waska fyaɗe amshe dukiyoyi ƙona arziki hirgita al'ummar tashi hankula an yadda a bi matakai don a kai ƙarshe to gwamnan mai girma gwamna Bello da gwamnatin Bello to za mu dage mu ci gaba da wannan sulhu har Allah ya kawo ƙarshen wannan bala'i kun yadda kuna so kun aminta to duk wanda ke kokarin kawo baraka ga sulhu Allah ya barke shi duk mai muna sharri gaba da baya ciki ko waje Allah ya jefa shi ciki subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu